ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 17 ga watan 3, hijira 2000 miladiya 2024. Kamar da muka saba, kafin mu ci gaba da gabatar da wannan karatu, mukan yi ta'aziyya da kuma godiya, sannan kuma mu ƙara nanata manhajin da muke gabatar da wannan karatu a kansa tsawon shekara 25. Ta'aziyyanmu a wannan lokaci gare mu ce baki ɗaya da ɗan uwa Dr. Baba Yakolo, wanda ɗaya ne cikin jajirtattu wanda ake gabatar da wannan tsari na karatu da tafsiri da da'awa da wa'azi da gidan marayu da hisba, hamma da makaranta da muke da ita ƙarƙashin gidan marayu. Muna roƙon Allah, muna tawassali bi asma'ihil husna wa sifatihil ula وباسمه العظيم الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. الله يجيك أن دكتور بابا يقولو الله يساء الجنة تزم وكوما أغريش. sannan muna ƙara ta'aziyya ga yariman Gombe, wanda shi ma Allah ya karɓi ransa a wannan lokaci, ko a wannan lokaci tsakanin wancan shekara zuwa wannan. Muna fata shi ma Allah ya ji kansa, ya lullube shi da rahamarsa, ya yafe masa kurakuransa. sannan muna ƙara yin ta'aziyya ga iyalan Hajiya Hauwa Ashaka, wanda tana cikin mata waɗanda suke ba mu tallafi da gudunmawa musamman a harkar gidan marayu. Wannan baiwa Allah ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a cikin wannan aiki namu na karantarwa da wa'azi da tallafawa marayu da iyayen marayun da kuma karɓar sababbin musulunta. Allah ya mata rahama, ya sa aljanna makomata. Akwai muna mika ta'aziyya kuma ga honorable Hajiya Aisha Jibril Dukku bisa rasuwar mahaifinta Alhaji Jibril Dukku. Hajiya Aisha tun tana wato minista, ko kafin ma nan tun tana principal a makaranta, take ba wannan tafiya ta mu gudunmawa, har Allah ya sa ta zo ta yi minista, ta yi 'yar majalisar tarayya, tana ba da gudunmawa kusan ma gidan masallacinmu na Juma'a da ke gidan marayu. Wannan baiwa Allah ce ta gina shi, kuma tana ɗaukan wasu karatuttuka da ake sawa a gidan talabishin da gidajen rediyo. Muna fata Allah ya ji kan mahaifinta, ya masa rahama, ya sa ya huta. Sannan akwai malama Aishatu Abdullahi, wanda ya ce ga su ɗan uwanmu Malam Muhammad Bello Doma, wanda wasu marasa imani suka shiga har gida suka yi mata yankan rago. Muna roƙon Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya karɓi shahadarta, Allah kuma ya tona asirin waɗanda suka yi mata wannan ta'addanci. Ana akwai ɗan uwanmu abokin da'awa Albanin Kuri, wanda shi ma wasu marasa imani suka je har gida suka kashe shi.
muna fatan Allah ya karɓe shi a shahidi, Allah kuma ya yafe makurakuransa, Allah kuma ya ci gaba da kare al'umma musulmi baki ɗaya. Sannan iyayen wannan tafiya tamu wanda tun da aka fara ta ake ta gwagwarmayar nan tare da su, waɗanda Allah ya ɗauki ransu, daga ciki akwai Giran Dikadi, babban limami na wannan masallaci da muke gabatar da tafsiri, Alhaji Ahmad Yahaya Giran Dikadi. Muna roƙon Allah ya ji ƙara rahama da jin kai da afuwa a gare shi. Sannan akwai sarkin Deba wanda ko da yaushe muka tashi wannan karatu muna sa shi a cikin addu'o'inmu saboda jajircewa da haɗin kai da goyon baya da ya bamu wajen wannan aiki da aka ɗauki tsawon shekara 25 ana aiwatar da shi. Muna fata shi ma Allah ji kansa. Akwai AIG Alhaji Abubakar retired wanda shi da iyalansa kusan ayyukan nan tun da muka fara su ne iyaye, da Yariman Gombe da Giran Dikadi da shi AIG Abubakar da sarkin Deba suna cikin iyaye na wannan tafiya tamu wanda ko da yaushe ana wannan aiki tare da su. Muna roƙon Allah ya musu afuwa, ya musu rahama, ya ji kansu, ya yafe musu. Akwai ciyaman na Gombe local government Alhaji Ali Ashaka, shi ma Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da dukkan al'umma musulmi wanda muka tuno da wanda ba mu iya tunowa ba, duk muna roƙon Allah ya yafe musu, Allah ya musu rahama. Waɗanda suka rasa 'yan uwa da dangi da abokan arziki da iyaye da mata da 'ya'ya duka muna tawassali da sunayen Allah masu girma da sufofinsa maɗaukaka, da sunansa mafi girma wanda in an yi kamun kafa, an yi fadanci, an yi roƙo, Allah yana amsawa biya bukata. Allah ta'ala ya yafe musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Rahama da jin kai da Allah yake rabawa a wannan wata na Ramadana, Allah ya sa da rabanmu, Allah kuma ya sa rayuwarmu ta yi kyau, ƙarshenmu ya kyau. Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda na faɗa, mun fara gabatar da wannan karatu a shekara ta 1998 shine shekarar da muka fara gabatar da wannan karatu, kuma aka yi 1999 lokacin ana yin zaɓe na fara ko komawa tsarin dimokuraɗiyya, wanda aka zaɓi Alhaji Hashidu, Allah ji kansa, ya yi gwamna shekara 4. Sannan kuma His Excellency Alhaji Danjuma Goje shi ma ya zo ya shekara 8. Bayansa sai His Excellency Alhaji Dan Kwambo shi ma ya zo ya shekara 8. Bayansa ga His Excellency Alhaji Inuwa Yahaya ya shekara 5. Muna fata shi ma Allah ya sa ya kare cikin nasara, Allah ya sa ya jawo mutanen Gombe alkhairi da ci gaba da tsaro da zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki. Dama duniya haka take, karɓa ce, ita ma rayuwar karɓa ce. Kamar yadda wata ran za ku ga mu ne muke gabatarwa, wasu ran kuma sai ku ga wasu ne suke ainihin wato gabatarwa. Wannan in ma mutum ya cire wannan a lissafinsa to ya tafka kuskure. Da wannan duniya ba a zo a zauna a cikinta ba, an zo ne a yi rayuwa a kuma koma zuwa ga Allah. Wallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa domin ya gwada ku a tsakanin mutuwa da tsakanin rayuwa din nan, wane ne ya fi kyautata aiki wanda zai karɓi sakamako mai kyau. Shi yasa ko 'yan wuta abinda za su yi fata shine rabbana amattana sanataini wa ahayaytana sanataini fa'atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Za su ce Allah ka raka musu biyu, ka kashe musu biyu, ma'ana da can babu mu ka samar da mu, sannan kuma bayan nan ka karɓi ranmu ka kuma sake tayar da mu, to fa hal ila khurujin min sabil, shin akwai wani tafarki da za mu fita mu koma duniya mu gyaggyara kurakurai da abubuwan da aka ce mu yi muka ƙi, da abubuwan da aka ce kan mu yi muka yi, da abubuwan da aka ba mu muka ƙi godiya, da abubuwan da ba mu samu ba muka kasa haƙuri, da kuma abubuwan da aka jarace mu da shi na laifi muka ƙi tuba. Shin za mu samu dama mu koma duniya domin mu gyara kurakuranmu? Allah ya ce a babu komawa duniya. Saboda haka tunda babu komawa duniya,
kowa ya amfani da wannan zaman nasa na duniya zuwa lokacin da Allah ya bashi ya yi ƙoƙari ya gina lahirarsa. Duniya ba gidan zama ba ce. Kullum ina nanata mana cewa ya kamata kafin ka kwanta bacci ka wa kanka tambayoyi guda 7. Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Ina za ni ko me zai faru? Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi? Daga nan ina za ni? A can inda za ni ko me zai faru? Wannan amsa ce mai sauƙin amsawa. Mutum ya san shi mutum ne, mutum kuma na mutuwa ne. Dama Allah ya gina shi akan abu biyu, da gangar jiki da kuma ruhi. Ruhi daga sama, gangar jiki daga ƙasa. Idan an ɗauki ran mutum sai a yi sama da ransa, gangar jikinsa kuma a maida ita ƙasa, a ainihin wato binne ta, kafin ranar alkiyama kuma a fito da ita. To haka nan kuma ya san wanda ya yi shi shine Allah subhanahu wa ta'ala. Ko me yasa ya yi ka? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai yi mu ba da mu da aljanu face don mu bauta masa. Me muke yi? Wannan bauta da aka samu in mun yi ta daidai to hisabi zai yi kyau, in ba a yi ta daidai ba za a ɗanɗana kuɗa. Sannan ina za a? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu su wuce aljanna, Allah ya sa muna ciki, wasu wuce wuta, Allah ya tsare mu. Kamar da nake nanata mana manhajinmu shine a irin wanda Malam Ibn Kathir ya bayani a kai cewa wanda zai karantar da littafin Allah yana buƙatar ya san manufar da ta sa aka saukar da shi wannan littafi alƙur'ani mai girma. Manufar shine abubuwa guda 3 ne. Na farko lilƙira'a, na biyu wattadabbur, na 3 wal'amal. Allah ya saukar da alƙur'ani domin a yi karatunsa, ya saukar da alƙur'ani domin a fahimce shi, ya saukar da ƙur'ani domin a yi aiki da shi. So da haka karatun wasila ne na fahimta, fahimtar wasila ne na aiki. Kowane ɗaya daga cikin 3 nan ba zai amfane ka ba sai da ɗayan. 3 a haɗe suke. Komai iya karatunka ba za ka amfana da ƙur'ani ba sai ka san me yake cewa. Komai saninka ga ƙur'ani me yake cewa ba za ka amfana da shi ba sai ka yi aiki da shi. Bisa ce kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Allah ta'ala ya ce littafi ne mai albarka. Wannan ƙur'ani littafi ne mai albarka. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun. Allah ya zuba masa albarka. Karatunsa akwai albarka, fahimtarsa akwai albarka, a cikin aiki da shi akwai albarka. Wannan littafi tun da maganar Allah ne, to shine ƙoli-ƙoli a cikin abin da muka shina na wahayin da Allah ya saukar wa annabawa. Cikin maganganun Allah duka babu kama alƙur'ani mai girma. To shi wannan ƙur'ani kasancewarsa magana Allah shi kansa ya ishe shi girma. Sannan kuma a cikin magana Allah ma mafi girma a cikin maganar Allah shine alƙur'ani mai girma. Da haka duk wanda ya raɓe shi sai ya yi albarka, sai ya ɗaukaka, sai ya mutunta, sai ya samu girma da daraja da ƙima. Da aka tashi wannan littafi aka saukar da shi a Baitul Izza, sai Baitul Izza a sama ta 4 ko saman duniya ta yi daraja saboda an saukar da ƙur'ani a cikin wannan wato ɗaki. Aka ba Jibrilu ya kawo alƙur'ani. Jibrilu sai ya fi kowane mala'ika daraja, saboda me? Mala'ika Jibrilu ya kawo alƙur'ani, da aka sai ya fi dukkan mala'iku wato ainihin daraja. Sai aka kawo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama alƙur'ani, sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan annabawa, ya fi dukkan manzanni, ya fi dukkan halitta Allah, ya fi kowa daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai aka saukar da shi a watan Ramadan, sai watan Ramadan ya fi kowane wata daraja saboda unzila fihi alquran, an saukar da qur'ani
a cikinsa. Sai daren lailatul qadari, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadari khairun min alf shahr. Saboda an saukar da qur'ani a cikin daren lailatul qadr, sai daren lailatul qadari shi kadai daren ya fi wata dubu, ba wai dare dubu ba, a'a ya fi wata dubu, shekara 84 da wata shida, shi wannan daren kwaya daya. Saboda me daren lailatul qadr ko kowane dare? Saboda an saukar da alqur'ani a cikinsa. Sai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama khairun nasu karnin manzon Allah ya fi kowane karni. Saboda me? Saboda an saukar da alqur'ani a cikin karnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Makka da Madina suka fi dukkan birane daraja. Saboda me? Saboda an saukar da alqur'ani a Makka da Madina, makkiyatun madaniyatu. Da haka sai Makka da Madina tafi ko ina daraja, saboda an saukar da alqur'ani a Makka da Madina. Sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafi dukkan al'umma daraja, saboda an saukar mata da alqur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas, saboda me an saukar mata da ainihin wato alqur'ani. Sai ya zama kuma duk wanda ya iya qur'ani kuma ya fi kowa a wajen Allah. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi darajar ku wanda ya koyi qur'ani kuma yake koyar da qur'ani. Haka majalisin da ake karatun qur'ani sai ya fi kowane majalisi daraja. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhum rahmatu wa haffatuhumul malaikatu wa zakarahumullahu fi man indahu. Kai a filin alkiyama ma masu alqur'ani sun fi daraja. Yace almahir bil qur'an ma'a safaratil kirami albarara wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaq lahu darajat. Kai a cikin aljanna ma masu qur'ani sun fi daraja. Yuqalu li sahibil qur'an iqra'a wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhiri ayatin taqra'uha. Za a ce wa mai qur'ani karanta, jera, rera kamar yadda kake rerawa a duniya. Ƙarshen gidanka da matsayinka shine adadin ayoyin da ka haddace. Aya 6,936 idan mutum ya haddace duka, ya iya duka, to ainihin zai samu wannan manzila ta ƙarshe a cikin wato alƙur'ani. Wannan shine littafin Allah, kalamullah al-munazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, al-manqulu ilayna tawaturan, al-maktub fil masahib min awwal suratul fatiha ila akhiri suratul nas. Wannan alƙur'ani mai girma malamai sun faɗi cewa hanyoyin da ake fahimtarsa guda 6 ne. Duk bai sai fahimci alƙur'ani sai ya bi waɗannan hanyoyi guda 6. Hanya ta farko shine tafsirul qur'an bil qur'an. Tafsirul qur'an bil qur'an, idan za a fassara qur'ani, domin abinda fasir yake nufi shine al-kashf wal bayan, bayanu ma'ani kitabillah ala qadri taqa al-bashariyya. Ka bayyana wa mutane al-qur'ani mai girma gwargwadon abinda Allah ya fahimtar da kai na ilimi. To sai aka ɗauki wannan a matsayi na farko shine tafsirul qur'an bil qur'an, a fassara qur'ani da qur'ani. Shi alqur'anin ya fassara kansa da kansa. In wata aya ta zo a dunkule, kana nan sai kaga wata aya ta warware abin da baka gane ba a wannan aya. Misali kissa annabi Adam alayhi salatu wassalam da yake cewa fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin wa fatalaqa adama min rabbihi kalimatun fataba alai. Wani kalimatun ne? Sai aka faɗi su a suratul a'raf. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan shine addu'a da kamun kafa da tawassali da fadanci da annabi Adam suka yi da matarsa, Allah ya karbe su. Sannan na biyu tafsirul Qur'an bis sunnati sahiha an nabi sallallahu alaihi wasallam. Fassara Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaito ta fuskoki guda 7, kuma dukkan su za su iya zama wasaran fassara ga alqur'ani. Akwai abin da ake kira ma nuqila ko ma sabata an nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqi
aw wasfin khuluqi aw sira qabla al-ba'sa aw sira ba'da al-ba'sati. Ana ruwaitowa ta fuskoki guda bakwai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka tabbata ya faɗa da bakinsa, wannan ana kiransa sunna alqauliyya. sai abubuwan da annabi alaihi salatu wasallam ya aikata wanda suka tabbata ya aikata, wannan ana kiransa sunna alfi'liya. sannan sai abin da aka yi a zamani ko a gaba ko a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gani ya tabbatar ko Allah ya tabbatar, ana kiransa as-sunna at-taqririyya. wannan shine hanyoyi guda uku. sai kuma wasfun nabi al-khalqi da wasfun nabi al-khulqi, ma'ana siffofin annabi sallallahu alaihi wasallama yadda Allah ya siffanta shi ta hanyar halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. domin na Aisha ta ce kana khuluquhul qur'an. in kana son kaga qur'ani mai magana, kaga qur'ani mai tafiya, to ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. shine qur'ani a aikace, shine faratikan na alqur'ani. wanda ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rayuwarsa dukanta tana fassara alqur'ani mai girma ne. da haka wato halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fassara ne na alqur'ani. siffar annabi sallallahu alaihi wasallama ta halitta wata ta bambanta shi da sauran mutane, ya fi kowa kyan hali, ya fi kowa kyan halitta, ya fi kowa dira halitta, ya fi kowa cika da kamala a cikin bayan da Allah ya halitta babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. sannan tarihin manzon Allah kafin aiko shi da yanayin da ake a zamanin jahiliya da abubuwan da suka faru, waɗannan diyarar cikin sirar manzon Allah da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da abubuwan da suka faru bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da zamansa a Makka da zamansa a Madina har ya zuwa wafatinsa. wannan da yana cikin abin da yake fassara wato alqur'ani, kuma yana cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. sannan sai kuma na uku shine tafsirul qur'ani bi aqwali sahaba. as-sahaba, sahabbai sun bambanta da sauran mutane. na farko nazala al-qur'anu bi lughatihim, qur'anin ma ya sauka ne da yaransu. sannan qur'anin ya sauka a kansu. sannan qur'anin ya sauka a cikin mutanen da sun fi kowa sanin su ne larabawa da kuma yahud, sun fi kowa sanin wannan. so da haka babu wanda ya san alqur'ani bayan annabi alaihi salatu wasalam kamar sahabbansa. sannan sun koyi qur'ani ne kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. makarantarsu shine gaban manzon Allah, malaminsu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, subject ɗinsu shine alqur'ani da sunna. da haka ka gaya mun wanda zai je wata makaranta a duniya ya yi karatu a gaban wani ya sami ilimi, ko da a ce ilimin komai yawansa ya kai ɗaya daga cikin waɗanda suka yi karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. kun ga ba za a samu ba. sun fi kowa sa'an malami, sun fi kowa sa'an makaranta, sun fi kowa sa'an subject da wato da maddar da ake koyar da su, sun fi kowa sa'an lokaci, sun fi kowa sa'a. domin alkur'ani ya sauka daga jibrilu manzon Allah sai su shikenan. su kadai ne a duniya za su faɗi abu biyu a yarda, ra'aitu rasulallah, sami'tu rasulallah. na ga manzon Allah yana aikata kaza, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na gan shi, na ji shi. jin manzon Allah da ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya takaita ne ga sahabbai, sai dai a mafarki kuma. amma dai na gan shi, na ji shi, sai sahabi. bisa ake cewa mallakiyan nabiya mu'minan bihi wa mata alal islam. waye sahabi? mallakiyan nabiya, kaga baka ciki. laqiyan nabiya sai kun yi zamani, kun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. mu'minan bihi, sannan kana mai imani. wannan ya fidda waɗanda suka yi zamani suka ganshi ba su yi imani da shi ba. wa mata alal islam, kuma ya fitar da waɗanda suka jarabtu, kamar wanda suka yi ridda bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Abubakar ya ƙo sun ƙi zakka da makamantansu. kun ga wannan sun fita daga cikin sahabbai sai in sun dawo kafin su mutu. wannan su ne ake koma gare su wajen ƙara fahimta alƙur'ani. akwai maganganunsu, musamman Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Ali bin Abi Talib da manyan sahabbai da suka yi shahara, suka yi shuhura, suka ƙware wajen sanin fassara alƙur'ani da tarjamarsa. sannan sai mataki na hudu shine koma zuwa ga tabi'ai. su ma tabi'an akwai ƙwararru gogaggu a harkar alƙur'ani. akwai wanda ya ce ya yi sauka 20 a gaban Abdullahi dan Abbas, kamar Mujahid. sauka 20, kowace sauka yana tambayarsa wannan kalmar mai take nufi, wannan aya mai take nufi, nan me yake nufi.
haka sai da ya sauka 20 a gaban Abdullahi dan Abbas. Kaga wannan ai ya goge alqur'ani. Suna nan tabi'ai da yawa masana alqur'ani. Waɗannan su ne matakai guda 4 na farko. Sai komawa zuwa ga alqur'ani a fahimci ma'anarsa, a fahimci fassararsa ta hanyar komawa zuwa ga lugha arabiyya. Domin alqur'ani bilisanin arabiyyin mubin. An saukar da shi ne da tsagwaron harshen larabci. Da haka kana buƙatar ɗayan biyu, ko dai ka juye ka koma balarabe don ka fahimci alqur'ani, ko kuma shi ƙur'anin a fassaro maka shi zuwa yarenka don ka gane shi. Ba ka da wata hanya ta uku, ko a maka tarjama ko kuma kai ka tarjama kanka ka koma balarabe yadda za ka fahimci alkur'ani mai girma. wa bilisanin arabiyyin mubin. Da haka wanda suka koyi larabci suka kware cikin harshen larabci da balagarsa da nahawunsa da sarfudinsa da adabdinsa da sauran fannoninsa, wannan yakan baka tamakkuni, yakan baka kofa na ƙara fahimtar magana Allah da ta manzonsa, saboda shi ma wato larabci ne. Da haka ana komawa zuwa ga harshen larabci wasu lokuta domin gane wasu kalmomi da irabi da nahawu da balaga da ijazi da makamantansu. Sannan hanya ta shida shine tafsirul qur'ani bir ra'ayi wal ijtihad. A nan ne ake samun san zuciya da yawa kan shiga. Wasu lokutan sai kaga tafsirai ga sunan tili, masu yin tafsiran ma tili, kuma ko ba yakan yi kokari wajen tafsirin nan, wani ya shigar da fahimtarsa, wani ya shigar da ra'ayinsa, wani ya shigar da abubuwansa ko na daidai ko na ba daidai ba. To a nan ne malamai suka kasa ra'ayin kashi biyu ko kashi uku. Suka ce akwai ar-ra'ayul mahmud, akwai ar-ra'ayul mazmum, akwai ra'ayi karɓaɓɓe, akwai kuma ra'ayi abun suka, abun tir da Allah wadai. To ya ake gane wannan ra'ayin da kai amfani da shi kai fassarar Qur'ani ra'ayi ne mai kyau, ko kuma a gane cewa wannan ra'ayin da kai fassarar Qur'ani da shi gurɓataccen ra'ayi ne? Sai aka ce a ɗora a sikeli uku. Idan an ɗora ra'ayinka a sikeli uku ya sha, to wannan ra'ayin naka ra'ayi ne mahmud. Idan kuma ya sauka daga ɗaya daga cikin waɗannan ma'aunai guda uku, to wannan ra'ayin naka ya zama ra'ayin mazmum. Shine an yubna alal ilmi wal adali wat taqwa. الرأي المحمود هو ما بني على العلم والعدل والتقوى، والرأي المذموم هو ما بني على الجهل والظلم والهوى. saboda idan aka ga cewa ra'ayin nan da ka kawo da fahimtarka akan alkur'ani ka yi iyayenka ka gina ta akan ilimi, ka yi iyayenka ka ɗora ta akan sani, ka yi iyayenka ka ɗora ta akan adalci, kuma ka yi iyayenka ka ɗora shi akan tsoron Allah, ka tsoraci Allah kafin ka bayyana ra'ayin, ka yi bincike na ilimi kafin ka bayyana ra'ayin, ka yi amfani da adalci, baka ɗora ma wani aya saboda ƙungiyarku ba ɗaya ko ra'ayinku ba ɗaya ba ko ƙabilarku ba ɗaya ba ko tafiyarku ba ɗaya ba ko fahimtarku ba ɗaya ba ko ganewarku ba ɗaya ba, sai ka ɗebo ayoyi ka ce na zalafiwa ne, alawa ne, bisababiwa ne, ka dinga ɗauko ayoyi kana tanzilinsu akan wasu mutane da ra'ayinku ya bambanta ko fahimtarku ta bambanta ko kuma ba ƙungiyarku ɗaya ba ko ba mazhabarku ɗaya ba ko ba ra'ayinku ɗaya ba. A irin wannan gudi na ake samun ittijahat, har littattafai an wallafa ittijahil mufassirin, wato ra'ayi da inda masu tafsiri suke fuskanta. A wannan mafuskanta din an kasa ta ita ma kashe-kashe. Akwai al-ittijahul aqdi. Al-ittijahul aqdi masu aqidu daban-daban suna fassara Qur'ani. Wani shi'a yake kuma zai fassara Qur'ani, wani sunna yake zai fassara Qur'ani, wani ba mu'tazile ne zai fassara Qur'ani, wani khariji ne zai fassara Qur'ani, wani sufi ne zai fassara Qur'ani, wani kaza ne zai fassara Qur'ani. Al-ittijahul aqdi. Saboda a wajen fassarar nan sai kaga aƙidun mai wannan tafsirin suna fitowa a cikin wato ainihin tafsirinsa. Shi ake kira al-iltijahul aqdi, aƙidar mai tafsirin. Shi sa zo fassara Qur'ani tafsiri sai an duba wai ma waye tafsirin tukunna, sannan mai aƙidar shi wannan mai tafsirin, ina ya sa gaba aƙidarsa. To wannan aƙidar sai ka ji motsinta, sai ka sansano ta, sai ka ji wata a cikin wannan tafsirin. Akwai al-ittija al-mazhabi.
wani kuma ba malike ne, wani ba shafi'e ne, wani ba hanbali ne, wani ba hanafe ne. In ya tashi akan ayoyin ahkam sai ya yi kokari ya nuna cewa hujjojin da alkur'ani yake bawa sun fi tafiya zuwa ga ra'ayin mazhabarsa ta fiqihu. So da haka sai kaga yana karkata ayoyin a wajen tafsirul fiqhi, yana saka wato wannan mazhabanci nasa. Wani kuma ittijahinsa nahawi ne, wani balagi ne, wani adabi ne, shi ƙwararre ne a nahawu. So lokacin da ka ɗauko tafsirinsa irinsa Abu Hayyan, ko sai ka ji nahawu ake zubawa kawai, in baka gane ba ma ka aje kai tafiyarka. Ko kuma ka ga wato shi balagi ne, al-ittijahul balagi, shi ƙwararre ne a balaga irin su Zamakshari, za ka ga cewa balaga yake zuba da kuma aƙidarsa a cikin tafsirinsa. Wani kuma za ka ga ittijahinsa wato adabi ne, za ka ga cewa yana zuba ilimin adab a cikin tafsirin nasa. To haka nan ittijahat na mufassiri za ka ji shi da yawa saboda wannan bambance-bambancen ra'ayukan. Amma ra'ayin da ake karɓa a tafsiri shine ma buniya alal ilmi wal adali wat taqwa, wanda ake jefarwa ma buniya alal jahal, kawai ka zo da jahilci, ka zo ka fassara aya bisa jahilcinka, ko ka fassara aya bisa zalunci, ko ka fassara aya bisa son zuciyarka. Wannan sai a zuba da mutum wannan wato ra'ayin. Sannan za ku ga ba laifi ba ne wani ya tashi muku tafsiri ya ja aya ɗaya ya wuni, ko ramadan ɗin ma gaba ɗaya a gama sha aya 2 ko 3 ko 4 ko 5. Wannan shi wani usulubi ne. Kuma akwai abin da ake kira wato at-tafsirul ijmali. At-tafsirul ijmali mai irin wannan tafsirin ya fi mai da hankali wajen bayyana ma'anar da aya ta kunsa ba tare da tsawaita bayani dogo ba. A'a, yana yin ijmali, ma'ana yana yin sa a duddukule, baya tafsili dalla-dalla. Wannan in kaga ana irin wannan tafsirin sai ka ce Allahu akbar, malam yana mana tafsiri at-tafsirul ijmali. Na biyu akwai at-tafsirut tahlili. At-tafsirut tahlili shine tafsirin da ake yin sa dalla-dalla, filla-filla, abu ayoyi, abi ma'anoninsu, a bayanin abin da suka kunsa, da abin da ke ciki, da abin da ke kai komo. Irin wannan ne wani malami da ya tashi sai ya mujalladi 7 a suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai da ya mujalladi guda mai shafi kusan 400 da wani abu. Sannan ya shiga rabbil alamin ya mujalladi guda. Wani gurin ya faɗaɗa, wani gurin ya tsuke. Da ya zo kan wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, nan ma sai da ya mujalladi guda. Ita wannan aya ya kamata a fassara ta, a faɗa abubuwan da ta kunsa, da ra'ayukan malamai da fahimtar su, nahwu, sarf, balaga, qira'at, mazhabobi, bayanin sihiri, mazhabobin sihiri, yadda ake sihirin, yadda ake warware shi, kashe-kashen su, tarihin Annabi Suleiman, yadda aka shigo da maganar sihiri, duka waɗannan sai ya bayanin su, sai ya ɗauki mujalladi guda. Wannan shi ake kira at-tafsir at-tahlili. Akwai at-tafsir al-muqaran. At-tafsir al-muqaran tafsirai za ka ɗauko kamar guda 10 ko 20 ko 15, sai ka duba kowane malami ƙarƙashin wannan ayar da za ka karanta yau mai yace. Ibn Kasir ga yadda ya kawo, Imam Dabari ga yadda ya kawo, Imam Qurtubi ga yadda ya kawo, An-Nasafi ga abin da ya kawo, Alusi ga abin da ya kawo. Sai ka tattara ga baki ɗaya, sai ka fitar da a cikin fassarorin nan wace fassara ce kai ka fi gamsuwa da ita, bayan ka karanto mutane ra'ayyukan da malamai suka faɗa ƙarƙashin wannan aya, kai kuma sai ka faɗi wanda ka gamsu da shi karan jayar. Wannan shi ake kira at-tafsir al-muqaran. Kana muqarana, ma'ana kana auna tafsirai kafin ka fitar da abin nan guda. Sannan sai wani tafsiri kuma nau'i da ya fito, ana kiransa at-tafsir al-mawdu'i. At-tafsir al-mawdu'i wani nau'i ne na tafsiri shi kuma. Ba wai za ka ɗauko daga suratul Fatiha ka tafi suratul Nasu ba ne. A'a, shi kawai abin da za ka ce, yau za mu bayani akan asabar fil Qur'an. Asabar fil Qur'an, kawai yau tafsirin akan haƙuri ne a cikin Alƙur'ani. So za ka duba ayoyi kusan guda 90 da suka zo da maganan haƙuri a cikin Alƙur'ani, sai ka bi su ɗaya bayan ɗaya,
kai bayani akan kashe-kashen haƙuri da nau'in haƙuri da abin da ya wuce haƙuri da abin da bai kai haƙuri ba da daidai da haƙuri da amfanin haƙuri da inda bai kamata a yi haƙuri ba da inda ya kamata a yi haƙuri da kuma inda haƙurin ma laifi ne, akwai inda rashin yin sa laifi ne, akwai inda yin sa ma laifi ne. To sai ka ɗauko kashe-kashen haƙurin da fa'idarsa da abin da bai kamata ka yi haƙuri ba da inda ya kamata ka yi haƙuri da kuma matakan haƙuri, kamar yadda Ibn Qayyim a cikin Uddatus Sabiri ne ya bayani. Sai ka ce kuma yau za mu magana akan attaqwa, tsoron Allah a cikin Alƙur'ani. Sai ka ɗebo ayoyin nan sama da 300 wanda suka yi magana akan taqwa, kai tahlilin su, kai bayanin su, kai bayani akan kashe-kashen taqwa da amfanin taqwa da fassarar taqwa da alherin taqwa da abubuwan da taqwa za ta. Yau sai ka ce kai fir'auna fil Qur'an. Yau za mu magana akan fir'auna. Sai ka tattaro dukkan ayoyi da inda sunayen fir'auna ya zo sau 74 cikin Alƙur'ani, sai kai bayani akan shin ma waye shaksiyar fir'auna, me hatsarin fir'auna, me yasa aka kawo fir'auna da yawa cikin Alƙur'ani, me aqidar fir'auna, me manufar fir'auna, me tunanin fir'auna, ya gudanar da mulki, ya aka yi ja hankalin mutane har ya fada su a ruwa suka halaka baki daya, ya aka yi fada da annabi Musa. To sai ka ga shaksiya, sai kuma ka ce za mu magana kan shedan, yadda Allah ya maganar shedan da hanyoyin da shedan ke halakar da mutum, da yadda aka yi shedan yawa annabi Adam ko yawa Allah ta waye ki sujada ga annabi Adam har aka sako duniya aka yi ta kaza da shi. Wannan shi ake kira al-tafsir al-mawdu'i. Wani yayi shi yanzu muzallaji 60 kuma bai gama ba. So tafsirin ka dauko ba za ka komai a jere ba, sai dai a fara da alif, da abin da yake da alif ko sunan mutum ne ko wata kalma ce, to ita za a dauka a kwalkwale ta a cikin Alƙur'ani a kawo inda take. Haka za a ta tafiya dalla-dalla. So da kan ka tashi wannan ba za ka ga an fara daga suratul Fatiha an kare zuwa suratul Nas ba, domin ba wannan manufar ake so ba. So ake a ɗauki abubuwa ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka san shi har ƙarshe. Yadda ka gama da wannan ka shiga wani kuma abin sabo, shikenan ka wuce wannan gurin. To wannan shi ma nau'i ne na wato ainihin tafsiri. To kamar yadda muka shina, bayan tafsiri akwai tarjama. Za ku kafin a faɗi ma'anonin Alƙur'ani, ake kan yi ƙoƙari misali a fassaro shi zuwa yaren da ake ji. Wannan shi ake kira at-ta'biru anil kalam bi lughatin ukhra, shine tarjama. Fassara wani yare zuwa wani yare. Ita ma fassara ɗin akwai harfiya, akwai ma'anawiyya, tafsiriya. Fassara harfiya kamar ka ce alhamdu, dukkan yabo. Abin da yasa kalmar dukka ta shigo saboda aldin nan. In ka ce yabo kawai, to aldin ba ta shiga cikin fassara ba, saboda aldin nan listigiraqil jinsil hamdu ne, to sai ka ce dukkan yabo. Amma in ka ce yabo, to ka cire al a cikin tarjamar taka. In ka ce alhamdu yabo, sai dai ka ce dukkan yabo, saboda aldin nan shine dukka, alhamdu kuma yabo, sai ka ce dukkan yabo lillahi ya tabbata ga Allah. Ba za ka ce ga Allah ba, sai ka ce ya tabbata, saboda akwai wani abu tsakanin alhamdu din da lillahi. Ma'ana alhamdu istaqarra ko alhamdu ka'inun lillahi rabbil alamina, mahalicin talikai. In ka fassara Allahu da mahalicci, to ka bashi daga cikin ma'anoni guda uku da ake ba kalmar rabbu, shine alkhaliqu, almaliku, almudabbir. In ka ce mai gudanar da halitta yayi, mai renon halitta yayi, mamallakin halitta yayi, makagin halitta yayi. Kalmar rabu al'alamina duk abu da ba Allah ba, sai ka ce mahalicin kowa da komai. Kowa da komai yana cikin halittar Allah. Daka babu abu sai biyu, khaliq wa makhluk. Mai halitta da abin da aka halitta. Mai halitta shine Allah, duk abin da ba Allah ba to sunansa halitta, kowaye ko menene halitta ne. To wannan shine abin da manhajinmu muka yi bayani cewa zai dinga tafiya a kai. Wasu lokutan wasu ayoyi, kamar misali ayoyin da suka yi magana kan hukunce-hukunce, waɗannan ayoyin ba fiye yin sauri a kansu ba. Dalili, hukunce-hukuncen na ana bukata a san su, domin makasudin saukar da alkur'ani domin a fahimci waɗannan hukunce-hukunce. Kuma malamai sun ce saƙonnin da ƙur'ani ke ɗauke da su guda 9 ne. Saƙonnin da ƙur'ani ke ɗauke da su guda 9 ne. Waɗannan saƙonni guda 9 su ne halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qissatun, izatun, mathal. Halalun, haram.
duk da aka zo ana magana akan halacci ko haramci to dole a wa mutane bayani dalla-dalla su gane wannan abin haram ne, ga kuma dalilin haramcinsa, ga yadda za a kauce masa, ga kuma abin da Allah ya sa a bakacin wannan in an bacci ga wanda za a yi na halal din. Halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nadhirun qissatun izatun masal. shi ne ke cewa ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin sa'umbikaha fi baiti shi'rin bila khajal halalun haramun muhkamun mutashabihun bashirun nazirun qissatun izatun masal. saboda wani ka zo dole ka wuce da sauri, wani kuma sai ka tsaya ka yi bayani dalla-dalla. shi sa za ga tafsirin mu na shekarar da ta wuce ba a yi sauri ba saboda mafi yawa gurin auratayya ne da saki da idda da kome da takaba da haƙoƙin da yadda za a kan haƙƙin yaron da aka rabu, in an rabu da ciki me haƙƙin cikin, in an rabu da goyo me haƙƙin goyon, in an rabu da 'ya'ya me haƙƙin 'ya'yan. sanin wannan zai taimaka ba za ka dinga gaggawan sakin mace mai ciki ba, don ka san za ka ɓallo kanka ruwa. in ka sake mace da ciki to sai ka ci gaba da ɗaukan cikin nan, in ciyarwa ce ta sa za ka sake ta ko wahalar ciyarwa ce sai ka ji ciyarwar da za ka yi mata bayan ka sake ta ya fi yawa akan tana matarka, domin wannan jinga za a yi, wancan ku sai abin da ka kawo ka hada da haƙuri ta karɓa. yanzu ku tun da kun rabu sai an tsaya an yi lissafi, nawa ce shinkafa, nawa dala take yanzu, haka za a yi maka lissafi. in kuma ta haihu sai kuma a zo a yi maganan shayarwa, wata nawa za ta shayar da ɗanka, kuma sannan nawa za ka biya. malamai sun ce a duba bakin yaron, idan mai tsukakken baki ne ya fi shan nono da yawa. sau da haka sai an yi lissafi, dubu nawa za ka dinga biyanta ta shayar maka da ɗanka zuwa wata nawa, sannan kuma in an yaye shi za kuma a zo a yi magana bayan yaye me za a yi masa har zuwa shekara 7 ka ci gaba da ɗaukar nauyi. in mace ce ma ga nauye-nauyenta, in namiji ne ga nauye-nauyensa, a hannunka zai zauna ko a hannunta zai zauna. akwai sharuɗan da zai sa ɗa ya zauna a hannunka, akwai sharaɗin da zai sa ya koma hannun babarsa, dan da babansa da babarsa duk mahaifa ne kuma duk suna da haƙƙi akan yaro. amma in ana tare to uba yana da haƙƙi, uwa tana da haƙƙi, ba matsala. in ɗaya ya mutu to ɗayan ya rage, sai ɗan ya ɗauka kawai. ka mutu sai matar ta ɗauka, ta mutu sai ka ɗauka. to amma kun rabu ne, za ta yi gabas za ka yi yamma, to wa zai tafi da ɗa a cikin ku? ita za ta tafi da ɗa ko za ka tafi da ɗa? duk wanda zai tafi da ɗan akwai sharaɗin da aka sa masa. in ita za ta tafi da shi sai an duba to me yasa kuka rabu ma. idan misali rashin tarbiyya ne da rashin lokaci, kaga ai kuma ba za a yi tarbiyya ba sai da tarbiyyar, ba za a yi tarbiyya ba sai da lokaci. ko kuma abin da ya sa ita ta rabu da kai saboda baka da mutunci ne, baka da kirki, baka da tarbiyya, to kaga ta baka ɗa. in an baka ɗa sai ka koya masa irin wannan abin. yanzu wanda matarsa ta rabu da shi akan baya sallah, ko yana neman mata, ko ba shi da lokaci, ko ya ƙi zama, ko yana gudu, ya za a ba shi ɗa? ko kuma ka saki mace akan ba ta da tarbiyya, ba ta da lokaci, ka ba ta ɗa? dama rashin tarbiyya sa ka sake ta, sai ka ƙara mata ta lalata wani. fa'idu shay'i la yu'tihi. sai an duba maslahan yaron, za a duba ba maslahar iyayen ba. a ina zai zama mutumin kirki? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin abin da aka kawo cewa wani alƙali an kawo masa ƙara, an yi rigima tsakanin miji da mata, sai alƙalin ya aje yaron a tsakiya, ya ce yaro ya taɓa faruwa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, uwa ta koma nan, uba ya koma nan, annabi alaihi salatu wasallam ya aje yaro a tsakiya, ya ce wannan babanka ne, wannan babanka ne, zaɓi wanda kake so ka bi. ba yaro sai ya zaɓi uwarsa ba? ya zaɓi uwarsa, ya ce to kama hannu ki tafi da shi. amma da addini kuma ya raba, ya zama uban ya ƙi karɓar musulunci, uwar ta karɓi musulunci, sai suka zo suna rigima akan ɗan. in ya tashi a wajen uban zai tashi me? in ya tashi a wajen uwar zai tashi me? musulmi. sai aka aje yaron a tsakiya, sai annabi alaihi salatu wasallam ce ga babanka ga babanka. sai yaro yayi wajen arna, sai annabi ce Allahumma hadihi, Allah ka shiryar da shi. kawai yaro sai ya kwana, sai ya koma wajen musulman.
ka gana addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam nan take Allah ya karba kuma nan take canza tunanin yaron ya koma wajen inda zai taso a musulunci. To kuma wannan rashin tarbiyya ce ita kuma ta faru da aka zo da yaron gaban alkali, ga babanka ga babanka sun rabu, za ta je ta yi aure, shi ma zai je ya aure, yaro wa kake so ka bi? Sai ce babansa. har alkali zai rubuta sai wani malami ya daga hannu ya ce ɗarka daɗe ina da tambaya, a tambayi yaron nan tukuna, don a ƙa'ida ya kamata a ce uwarsa ya bi, a tambaye shi dalilin da ya sa ya zaɓi uba, tunda uban ai wata zai ba. Sai alkali ya ce ma yaro, kai yaro ya ga babanka ka zaɓi ka bi babanka? Sai ce shi babana yana bari na in yi wasa, yana bari na in yi abin da na ga dama, ita ko wannan asuba na yi za ta tashe ni, sai na yi sallah, ta kai ni makaranta, ta ja kunne na, ta rankwashe ni sai na yi karatu. Sai alƙali ce to an fasa zuwa wajen uban, wajen baban zaka. So shi ka yaro a nan tunda yana ƙarami bai san takura masa da ake yi sallah, takura masa ya je makaranta, ai baya jin daɗi. Zaka ba zai zaɓi inda ya san ana takura masa yana yaro ba, mutuƙar takura ba ta addini ce. Ya fi da za a yi masa gata, a yi masa shagwaba, a sake shi abin da ya ga dama, sai ya girma ya sangwame ya sangwabe ya lalace ya taɓarɓare, sai kuma a zo ana tafi wajen ubanka, shi ma ya tafi wajen uwarka, kaga an rasa mai shi saboda ya lalace. To da aka sai ce to maslahar yaro ake duba. To kun ga irin waɗannan matsaloli da irin waɗannan ba guri ne na sauri ba, guri ne da za a duba maslaha domin a yanke. To da haka muna yau kawai za mu gabatar da tarji'a abin nan ne a mukaddima ne, da fatan cewa Allah ta'ala ya da mu wannan shekara da alkhairi, Allah kuma ya sa duk abin da Allah ya kunsa a watan Ramadana na alkhairi da rahama da jin kai, Allah ya sa da rabon mu a ciki. Allah kuma akwai mun tsallake Allah ya wa mata alarama amaryar, na manta alarama ita ma Allah ya mata rasuwa, to Allah ya ji kanta alarama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna makomata. Sai ka dan huce kuma sai mu nemi wata alaramiya anan sai mu inda ai ba fasa za a yi ba ko, in ka dan huce yanzu da dan dumi in ka saba da mace kuka dade kuka dau shekaru, in ta rasu sai ka ji zafi a ranka da yawa. Na ba da kissa a karatunmu na muwadda imalikin, wani bawan Allah malami ne mai tsoron Allah mai ibada, yana da mace da suka shaku ka san kuka fahimci juna da mace, kuka fahimci juna, kuka yi doguwar tafiya aka shaku, to ɗaya daga cikin ku in ya rasu ɗayan sai ya huce a hankali. Sai haka malam sai ya ce ya daina karantarwa, ya ce wa almajirai ko a ɗau Allah sai ya ɗauki littafin sai ya tafi, an daina karatu saboda malam ya ji zafin ya aka yi kawai shi za a ɗau matarsa. Ya ma kulle gidansa ya ce masu fatawa masu daina zuwa. Ɗalibai suka yi zama suka gaji da jiran malam ya ƙi fitowa, suka yi tafiya su. Sai wata mata ta samu labari wani malami ya yi fushi saboda matarsa ta rasu ya daina karantarwa. Ta ce duk sai na je na yi masa tambaya. Ta zo ta zauna a ƙofar gidan. Aka kwankwasa, aka rama kalla, kowa ya tafi amma ga wata mata ta nace ita wallahi sai ta ganka. Kuma ta ce ba inda za ta sai ta ganka. Da ya ji ta matsa su ya ce to ta shigo. Ya ce malam tambaya ce ɗaya ni ta dame ni kuma ba mai bani amsan nan sai kai. Aka rama kalla, ni makota na je na aro sarƙa ta gwal, na yi ado da ita, na yi kwalliya da ita. Bayan na gama kwalliya sai mutane suka ce da musu da sarƙarsu, kana ga ya kamata in mayar musu ko kuma in ci gaba da riƙewa? Sai ce ba aro kika ce an baki ba? Ta ce kuma kin yi amfani da ita? Ta ce ai sai ki mayar ki godiya. Ta ce yanzu malam na fa saba da sarƙar nan, ta yi min kyau, ina jin daɗin zama da sarƙar nan a wuyana, amma duk da haka in mayar, in ce kwarai ki mayar musu ki godiya. Ta ce to akrama kallah, kai ma da Allah ya baka mata kuka daɗe kuna zaune, yanzu da Allah ya karɓi abinsa me ya kamata kai maka wa Allah? Sai malam ya ce gaskiya ne. Ka san kana karantarwa amma sai Allah ya sa albarka a cikin wata kalma ta ɗalibi sai ta amfani malami. Wata ran masu tambayan ma karantar da malamin suke yi. In kana da hankali kowa ma za ka iya ɗaukan ilimi daga gurinsa gwargwadon abin da Allah ya bashi na fasaha da basira. Kaga wannan mata ta zo da fatawa amma ta taimaki malam.
malam ya gane ashe in an baka aron abu kayi amfani da shi aka zo karba ka ba su abin su kai musu godiya, to kai ba abin da ya faru gare ka a karan makalla. Wannan mata da Allah ya karba, inna lillahi, mu dama na Allah ne, mallaka Allah ne, kuma mun tashi komawa gare shi muke koma. Saboda haka wannan shine Allah ramma muna maka ta'aziyya. Malam na saba fitar da zakka shanu na saba fitar da zakar shanu na a duk shekara a daidai wannan lokaci. Yanzu a banan nan guda 29 ne suka rage, sai dai akwai masu ciki, ko zan iya fitarwa a hakan? A'a, saniya ba ta isa zakka sai ta kai 30. Masu cikin nan ko sun kai 50 ai ba su zo duniya ba, ba su zo duniya ma ko da rai ko ba rai ba. So da za a haife ta yau kafin shekara ta cika, ana haihuwar ta suka zama 30, to sai ka fitar da wata shari'a ta ce. Amma suna ciki ko dukkaninsu masu ciki ne, tunda har shekara ta zo ba wacce ta haihu, ba za a yi hukunci da ɗan ciki wajen fitar da zakka ba, sai an haife shi tukunna. Amma an haife ta cika 30 da haihuwar, to wannan sai a fitar da zakka. Amma abin da ke ciki ai gaibu ne, riga ya zo duniya an ga mai rai ne ko mara rai bane, cikakke ne ko ba cikakke bane, da haka ba za a gina lissafi a kai ba. Sai dai ka yi niyyar yin sadaka don ka samu lada, ba don wajibi ba, wannan kana iya fitarwa. Amma ta wajibi ce, shari'a ta iyakance ta da ƙwaya 30, daga kansa za a fitar da guda ɗaya, an faɗi shekarunta, kai kuma taka bata kai haka ba. Malam ina da kaya a shago kuma akwai kuɗi a hannuna, in zan cire zakka yaya zan yi? Zan haɗa ne? Za ka haɗa lissafin kayan shagon za ka yi, sai ka lissafa kuɗin da ke hannunka. Misali kayan shagon nan zai miliyan 5, kuɗin hannuna zai miliyan 5, in na haɗa miliyan nawa kenan? Miliyan 10. Kowace miliyan sai in fitar da 25,000. 25,000 sau 10 nawa kenan? 250. Mai miliyan 10 zakkarsa 250. Mai miliyan 40 zakkarsa miliyan 1. Mai miliyan 100 zakkarsa miliyan 2.5. Saboda 1/40 ake ainihin fitarwa. Sai dai suka yi tambaya su ce to zan fitar ne akan yadda nake siyowa ko akan yadda nake siyowa? Sai mu ce akan farashin yau nawa ake sayar da abu in an shiga kasuwa, akan wannan farashin zaka lissafa kayan naka. Abinda da mai siye ya zo haka zai dauka ya baka, to shine ake kira farashin yau. Sawa'un abin nan tashi yayi daga sanda ka siya ko faduwa yayi daga sanda ka siya, farashin yau zaka yi amfani da shi ba tare da la'akari da tashinsa ko faduwarsa ba. Yadda ake siyarwa yau a kasuwa, akan haka zaka gina lissafin wannan kadara taka, sai ka hada da wannan kuɗi, sai ka fitar da haƙƙin Allah. Fitar da haƙƙin Allah a zahiri kamar ka ba da 1/40 ne, ka rike 39. Amma wannan ɗayan da ka bayar, albarkar da zai jawo 39 nan ba kaɗan bacci. Masu fitar da zakka sun fi arziki akan wanda ba sa fitarwa. Saboda ka ƙi fitar da zakka, wannan musifar rashin fitar da zakkar sai ta lalata wannan dukiyar taka. So wannan ma yana cikin dalilin da yasa kuka gaban iso da wuri ba, saboda bayani da muka yi akan falalar ciyarwa ya yi tasiri, ya yaɗu a faɗin ko'ina. Jama'a suna ta ƙoƙari su ga sun yi ciyarwa, kuma daga ci gwamnatin jihar Kano ta fitar da santoci da za a dinga dafa abinci kullum, buhunhuna, tireloli, sannan kuma za a dinga raba ɗanye. Kuma sai ya zama akwai Dangote Foundation, su ma sun saka ma a cikin ciyarwa da za su yi da raba abinci na mutum, ko za a raba mutum 100,000 buhun shinkafa. To sai aka ɗora mana mu yi tarjaman ko mu nemo waɗannan mutane 100,000 da za a kai musu buhun shinkafa. Shi yasa muka yi amfani da hukumar mu ta Hisba, muka bi gida-gida, house to house, kowane gida sunan mai gidan, lambar mai gidan, lambar gidan, lambar wayarsa, local government ɗinsa, sai da muka tara mutane 50,000, kowanne muna da sunansa yanzu haka a cikin wayata. Kuma muka ba su kati duka mutum 50,000 ɗin nan, cewa abincin yana na yanzu nasa duk an kai, sai da aka gama kai abincin nan duka local government ɗin na 44, an riga an sauke abinci, ran Laraba za a fara rabawa. So kawai za a kira ka a waya ne, ka zo da katin, an ga sunanka shikenan sai a baka abincinka, sai ka ɗauka ka tafi. Yadda ko da yaushe aka kira sunanka za a san me aka baka, za a san me ka karɓa. Sannan kuma akwai santa da za a dinga dafa abinci na mutum 10,000 kullum.
10,000 kullum za a dafa abincin da zai isa mutum 10,000 kuma abinci mai daɗi. Kamfaninnikan da suke yin abinci hotel da manyan masu kicin aka bawa mu, kuma sai aka ɗora mana nauyin mu kula da test na abincin, wato quantity da quality da time. Yaushe aka gama abincin nan guda nawa aka yi, mai ɗanɗanansa a baki. To shi da muka baza 'yan hizban mu 10,000 su bi duk inda ake santocin abincin nan su je su ga mana yaushe kamfaninnikan nan suke ka abincin nan, ya aka yarjejeniya da su ɗanɗana su rubuta mana abincin nan ya yi daɗi, abincin nan in 100 aka ce akai an kai 100, inda aka ce akai 1000 an kai 1000, inda aka ce akai 50 an kai 50 ɗin, kowanne suna rubutawa. Da wannan ne za a yi amfani wajen biyan kamfaninnikan idan ba sa kai adadin da aka ce ko ba sa kaiwa akan lokacin da aka ce, domin abinci in ka gama shi da wuri zai huce, in baka gama shi da wuri ba ko ba za a sha ruwa da shi ba. Da shi ma sai ka saita lokacin da za a gama abincin daidai lokacin da dab da shan ruwa yana hannun jama'a. In ka gama da azhar kafin nan ya huce, wani ma ya lalace. In ko baka gama ba haka kira sallah ya wuce lokacinsa. Saboda haka sai an yi dukka da lokacin da inda za a kakkai da motocin kamfaninnikan ana hada su da 'yan hisba domin a tabbata ana saukewa. Da haka abinda gwamnatin jihar Kano ta yi da abinda Dangote Foundation ya yi da sauran kuma mu ma muna da namu Salsabil Foundation, an raba abinci danye, an raba dafaffe a jihohi kusan guda 8 ko 9 ko 10 ma waɗanda aka yi wannan. Akwai kuma ɗaiɗaiku da suka shirya abinci na gidajen marayu. Wani ma ice min shi yana so zai wani abu a unguwarsu, yana son ya ɗauki nauyin gida 50. Ya ce mu zauna da mata mu masa lissafi mu bashi a unguwarsu, yana son ya ɗauki nauyin gida 50. Wannan gidaje guda 50 yana so ko da mutum bai je kasuwa ba, a kwana 30 ɗin nan kullum zai ci abinci da nama da kuɗin cefane. Ya ce malam wannan lissafin a yi shi tsaka-tsaki irin wanda talaka zai samu. Zo muka lissafa mutum mai mace 2 da 'ya'ya 5 ko mai mace 1 da 'ya'ya 7, muka yi lissafi da mata 10,000 za ta ishe shi kullum a yalwace 10,000. Sai muka sa matakin farko 10,000, so da kan aka ba shi 300,000 zai ishe shi kullum 10,000 har Ramadana ya wuce. Sai ce to a ware waɗannan ɗin ya babba su 300,000. Sannan mataki na biyu waɗanda 8,000 zai ishe su, matarsa 1 da 'ya'ya 2, shi kuma aka kirga shi akan wato 8,000. Shi ma aka ware 'yan 8,000 sau 30. Sannan na ƙasa kuma shi ne 6,000. Abincin 4,000, cefanen 2,000. Irin mai mace 1 ɗin nan da ɗan jariri a goyi. Dama ba a sa marasa aure ba saboda waɗannan sashi a kan titi. Gida aka ce gida. Kaga kuma baka da mata baka da gida. Ba shago ba gida aka rama kallon. Zaka duk wanda yake kwana a shago ana taimakon sa ana bashi kunu, ba mu sa shi a lissafi ba. Wato da ya je unguwar tasu yayi musu wannan abu. In kaga farin cikin da mutanen unguwar suka dinga da addu'a da suka dinga masa abin ba a cako. Sannan na bada wata shawara ga waɗanda suke kashe miliyan 35 su tafi Darut Tauhid su je su 10 ƙarshe na Ramadana a miliyan 35. Kudin hotel da kudin visa da kudin sahur da sauransu. Na ba su shawara wannan miliyan 35 in ka ba wa mutum 35 kowa miliyan 1 ka faranta masa, ya fi ka je kai umarar. In kuma kana son ka raba su kai 70 sai ka ba su 500,000. In kana son ma su ninki 70 din su koma 150 ka ba su 250,000. In kuma kana son masu karu ko 100,000 ka raba mutane, ko 100,000 ka raba mutane, za ka raba kusan mutum nawa? Duk miliyan 1 za ta ceto mutum 10. To 10 sau 35. 350. To fa kwana 10 kadai kenan a Darut Tauhid. A'a wannan ma wai da na gama lissafin Abuja sai wani ya ce min ai malam wannan lissafin da kai ma kafin a ƙara ne, yanzu ai ya fi haka, kuma rige-rige ake watakila ma ka rasa gurin. To muka ce in iya kuɗinka kenan to gaskiya ka ciyar da masu jin yunwa a wannan halin ya fi ka tafi ka wannan umar da kai kaɗai za ka amfana da ita, sai Darut Tauhid za su cinye ma kuɗi. Ɗan ko kana da halin da za ka yi biyun
dama kana da kuɗi mai yawa kai ciyarwar to kuma muna lale ka tafi kai umara don zaka samu lada kamar kai hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ba aka ba ceto masu jin yunwa a daidai wannan lokaci da ake halin kunci da takura da tsanani, wallahi ka juya kuɗin ka fasa zuwa umaran ka taimaka al'ummanka da makotanka da 'yan uwanka da danginka, sai ka fi jin daɗi a zuciyarka farin cikin da ka saka wa mutane. Sururun turikhiluhu ala muslim aw tadfa'u anhu ju'an aw taqdi lahu daynan aw takashfa anhu kurbatan. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan shine aikin da Allah ya fi so. Mutumin da Allah ya fi so khairun nas man yanfa'un nas. So akwai sako daga His Excellency Alhaji Adamu a Goji, haka ake cewa a dan Juma, Alhaji dan Juma Goji ya aiko 500,000 ya ce a saka a cikin asusun marayu. Wakilinsa ya kira ni kuma har sun tura ma kuɗin. So muna godiya ga His Excellency Alhaji dan Juma Goje, Allah ya ji kan matarsa Hajiya Fatima Goje. Hajiya Yalwa Goje ko? Hajiya Yalwa Goje. Wannan baiwa Allah ita ma tana cikin waɗanda suke ta bamu gudunmawa a wasu lokuta daban-daban, musamman a gidan marayu. Shi ma ya taɓa zuwa gidan marayu ya ce da a canza musu gado, a canza musu katifa, a canza musu, ina jin har da bargo ma ko? Har da bargo yake da a canza musu bargo. Irin wannan aikin shi yake janyo wa mutum wata musifa. Yadda musifa ta yawa a ƙasar nan, ka zo ka samu mai rauni ka taimake shi ya dariya. Da yana kuka ya koma dariya. Kai ma wani bala'in ya to sai Allah ya tare mashi. To kaji kwanan nan ma ya kawo kayan abinci da kwamfutoci gidan marayu. Sannan kuma yanzu gashi ya karo kuɗi kuma 500,000 ya ce a ƙara musu su ci abinci. To muna godiya, muna fata kowa ma ya koyi da irin wannan aikin, domin abu ne da ya kamata a faɗa a yayata kuma a wa mutumin da ya addu'a domin a zagoro ragowar su masu yi. Muna maraba da Honorable Dattawa Alikumu, Dattuwa Alikumu da tawagarsa sun samu halarta. To Honorable muna godiya, Allah ya saka ma da alheri. Allah kuma ya saka dukkan waɗanda suke ba da gudunmawa domin tallafawa sababbin musulunta da marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan hanya ce ta samun aljanna. Muna roƙon Allah ya bamu lafiya, ya bamu zaman lafiya. Allah ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Wani ya ce za su shiga jarabawa, Allah ya ba su nasara. Wani ya ce ya saro kaya sun bata, Allah ya sa a gane, a gansu ko Allah ya bayyana su. Akwai masu bukatu daban-daban marasa lafiya da suke roƙon a rauka musu addu'a, Allah ya biya, ya ba su lafiya. Da masu karatu, da masu jaraba, da masu 'ya'ya, da masu neman haihuwa, da masu neman aure, da masu neman aiki, dukkan ku gabaki ɗaya da kowa bukatarsa ta alheri muna roƙon Allah ya biya masa. Allah ya shiga lamarinmu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.